ga masabbatar badawa sound media. Ta shirya domin ƙara da dukkanin wa'anda suke makiyanta. Taimako jama'a. Amma ta ya za su fahimci laifin su? Wannan shi ake kira rayuwa ko mutuwa. Daga jin shirin nan Allah ne kada ya san irin rayukan da za a rasa wajen nan. Kun san me ja rayinta? Labarin yana dauke da sarƙaƙiya da daban-daban. Anita mace ce wacce take son martabawa da kuma kima. Ta wannan bangaren soyayya da kuma shaguwa. Ni bakin gaba zan iya jura kallon wannan kyakkyawar fuskar taki ba. Ba ku ji irin sautin da nake ji ba, gaba ɗaya kunnuwa na sun karaɗe. Ta zamo masa garfan gaba, hakan ya rage masa nishaɗinsa. Shi kuma Allah ka tabbar ya dage akan sai soyayya da ita. Shin yaya hakan za ta kasance? Rayuwar za ta yi ko akasanta? Ba zan jure wannan cin zarafin ba. Me yasa kike tare da su? Kogon Hallaka. A gaskiya ni fa yanzu na sanya dan ba. Kin din ya kunshi abubuwa daban-daban. Shin amana da zalunci da munamuna da kulla-kulla. Wannan shine abin da yake kawo rarrabuwar kawunan al'umma. Hallaka yana nan tafe. Masoya badawa son media wannan fim din mai suna Kogon Hallaka za mu dinga sambaɗo muku shi akai-akai. Sha kallo lafiya.